Salamu alaikum. Alaikum salam, wane ne? Ni ne nan fito ka ganni. Abin alaikum salam, ina zuwa. To maza. Sauri nake yau kwana 8. Allah la ilaha illa. Ni ne nan bari so ka kai. Ya Hujjat, barka da zuwa. Yawwa. Ya Alhaj. Yawwa, ina wuni. Ina gajiya. Ya gida. Ya mutanen gidan. Tukuna nan lafiya. Madalla. Yawwa, sannan Alhaji. Bayan ya warke ko? Yawwa, bayan an samu sauki kuma. To shikenan. Ai yanzu ina rarrafawa. To sai a bani kuɗi na. Wallahi ina rarrafawa. Bare sai a bani kuɗi. Yawwa. To ai yanzu abin da za a yi Alhaji. Ina jin ka. Ni ina ganin ai duk abin mai sauki ne. Ina sauƙin an bani kuɗi na kai. Yawwa, abin da yasa na ce maka haka. Yawwa. Taushe kuɗin suna hannun taushe. Wani taushe? Taushe dai abokina. To in ka ba da ya kai mu. Ai baya nan ne yayi tafiya. Ina. Ya je rani gobe zai dawo in Allah ya kai mu da rai da lafiya. Yau muka da. Ito ai tunda matsala ai ba a guna take ba. Ko ba haka bane? Kuɗi suna hannun shi na ɗauka cancan na bashi. Ka san ni ko kan kuɗi? Ai in dai har ya dawo. Ka san ni ko kan kuɗi? Ai in dai ya dawo ba su a hannu duk abin da ka dama kamar. Baka ana magana Alhaji ba ka san rabo da naira ba? A ni ko na san haka. Akan naira 5 fa da ka suma. To ka san Alhaji ba ka san rabo da naira ko? Na sani Alhaji. To ni ne na. Yawwa. To ɗauko mu. Ai yanzu ai na gaya ma suna hannun taushe. Taushe? To zai yi hikin da ba. Ai da ya dawo goban nan Allah ya kai mu. Yanda muka zo muka karba har gida haka za mu yi tattaki har gida mu kawo ma. Gobe in na zo in babu kuɗi na da ƙarfi zan zo su tumurmusa mini ku. Ka yanke min kafa ɗaya ma. In yanke kafa ɗaya ko? Ka yanke min kafa ɗaya ko? An gama. Na yadda da haka. Allah da wani yaro mara imani. To zan sa shi. Yawwa abinda za a yi kenan. Dama kan kuɗi na. Yawwa goban Allah ya kai mu. To. Yawwa Allah ya kai mu. To zan koma gida. To. Zan jira zuwa goban. To. Shi. Sauka lafiya. Allah ya kiyaye. Jar uba. Watancin ubana fa ya kama. Alƙur'anin Allah watancin ubana ya kama. To yanzu tauhe ya dawo suka riga haɗuwa da hiba mu haɗu ba ya za a yi. Jar mage. Kai. Amma abin da za a yi bari in je in yi alwala in yi lafula. In ne lafula in ta roƙon Allah ɗaya daga da mutane da shi wannan na ce tiran kunne wannan na ce tiran kafa ɗaya kuma wallahi ba kuɗin nan mun cinye. Ya ma zan yi ne. Ba zan koma gidan ba zan ƙara fitowa ba jibi. Yawwa ka tafi ya tafi. Yawwa, ka ce ya zo, yawwa. Laujan, a yi mana tun da kai ma za ka fito. Kai, sannu. Sannu Alhaji. Yawwa. A'a Alhaji. Ina shirin mu gaisa. Na sha. Ina shirin mu gaisa. Ba ka ce ka tafi cirani. To ka yi haƙuri. Wajen wanda kuka zo da shi wannan. Ka yi haƙuri. Mai kama da mutum. Na ɗan je ka ɗai raɓa ne garin kakanni na domin na ga alamun ne maka wasa da kuɗi na ce in abin da na samo in abu to na to a hanya in haka sai na ji wayan. Wayan? Eh? To kai ne wayan ɗin za ka ga wayan ku yana haɗa ka da su. Alhaji ayi haƙuri. Duka yau zan ma. A'a Akwai karfi a cikin gidana. Alhaji ayi haƙuri. Ba mu haka da kai. Madaka kare. Alhaji ayi haƙuri. Haƙuri? Tunda ka ga dai kuɗi an sani mun samu saɓani da shi.
ka bani da shi zuwa gobe. Duk abin da yake akwai za a yi. Ranka ya dai. Yawwa, ayi hakuri Alhaji. Salamu alaikum. Yawwa, gashi ma. Gashi ma. Alhaji Allah ya kawo ka. Yawwa. Ka samu sakina ya shake ni fa. Ka samu sauki. Sakina ya ma Yau za ka gane. To, ya kashe ni, ya kashe ni. ai yanka ce. Yayi ce. Ya wuta ce. Ina wuni Alhaji. Ya aiki alhamdulillah hidimomi. Ayi hakuri. A ba wannan ba na abu ne. Ai wannan mai sauki ne. Wallahi kudin nan ne. Wannan ai mai sauki ne ba na abu ne. Ina mai bayani da ba bai yadda ba. Wannan yarinya fa. Ai ya ta ce. Yaka. Ai tana birni. A Ethiopia take karatun ne ko? Ai tana birni yadda ta kula littattafan gaba ɗaya kaka. Sannan ya taho gida. Ga ta ga Buhari. Buhari. Za a ba ta aiki ma ta ce to bari ta zo ta yi shawara wanne iri ya kamata ta yi. Shugaban likitocin Najeriya za ta yi ko kuma a'a me za ta yi ta zo shawara ne. To shi wannan abu ya zama mai sauki. To ai na zo ba da hakuri ne akan kudin na Alhaji. Allah ce wannan yanzu wannan. Yayi ce. Yaniya mai kama da Baturiya. Na zo ba da hakuri ne akan kudin nan. Ai nan baka hakuri wannan karka samu damuwa. Wannan ba wani abu ne. An yafe mu? Ai ya yafe ba. Ai Alhaji ai gana Alhaji akwai Alhaji ba daga nan ba. Ba ki kai shehi ba. Yawwa. Ya karatu fa. Amma sa. Alhaji yawa. Ai yanzu ai na Wannan ba ne na karka samu. Ai dama na zo ne ta gaishe ka. yawa. Duk wani abu yake na bashi. Yawwa. Na ban mai. To ka bar mai. Abada. To madalla. Na ban mai. Ai haka ake so. Godiya nake za ka rage karatu a duniya. Godiya nake Alhaji, godiya nake yi. Alhaji. Na? Na dan katin waya dan in ba ta ba. Kuma ka san yaran nan su dai a ce dai ƴan wayan nan su daddangwala an kuɗi babu ba zai dangwali ba. In ga wannan waya. Miliyan 20 na sai. A karki samu damuwa. Karbe mana. Yawwa. Yawwa. Ai Wannan. Karbe. karbi. Yawwa. Ai ba abin da hannun kyauta baya. To Alhaji. Au har da gari? Har da gari Alhaji? Ai na ba. La haula fi sha'atin kai. La haula. Ai ya wuce haka. To Alhaji. Ai yadda ka shiga ba Yawwa. wannan biya muku da Godiya nake yi, godiya muke Alhaji. Yo Alhaji ni ma ga tari na kai ina faskare. Saboda haka zan to in je in so kota ko to madalla. Na ba gode Alhaji. Madalla. Sai an jima. To ai baka bada da babata ba. Ai tana da uwa ita ai da abin da uwa ta haba. Ai ba a ragewa Alhaji. Ai ita ba kudure ba ce. Yan jajayen fa Alhaji. Alhaji hada ya irge ana ɗebowa a bayan duka. saboda ke ne nake yi. To wannan wai ta ƙara ne. Ai karka samu da ai Baban nan yayi kaɗan. Ko me zan iya yi? Anan. To Alhaji sai Allah ya kai mu. Yawwa an Allah ya da. Au. To ai ba komai. A kau da shi. Yawwa ai ka san gidan. An ma da tsohon alƙawari da ake a cire shi. Ba dai ka san gidan ba Alhaji. Kar ka ji komai. Zan ma tuwa za a yi. An gama he ka zo. Yawwa mu je sakina. Yawwa dawa he nama yau. Wallahi matsalar suna matsalar sa su Oke, bari mu bashi. Ina zuwa bari in sha tukunna. Yawwa. Oke, to kashe. Bismillahirrahmanirrahim ya Allah. Kai wannan gaban sai da shi mutina. Habibu. Na? To ko magana. To dan bi kon waya. Ina ga mu ko kuna saya kuwa? Taushen rigima. Kai ne taushen rigima. Ko? Ni Ina kuɗi na. yo kuɗin ka suna gun gidigo. Waye ki dugo. Wanda na zo maka da shi. To na san shi. Kai na san Ka shi. yake. Sai ka ba ni kuɗi. Sai ka ba ni kuɗi na ga ina. Kana ji ko ɗaya. Ba na ji. Yanzu a nan magana a nan nake so. Ka fahimce ni Alhaji. Ina zan fahimce ka babu kuɗi. Ka Ni san- yanzu kaga Alhaji Naira ba ya son ya fita. la ilaha Naira illallah. ba na son ta fita. Za a biya ka. A'a. Bari ya dawo. Ban yi rai da ba. Tunda na Ni ma na fa yanzu da zan je gidan shi ne sai na zo zan sai a shana zan je in yi sharar gona.
Saboda damunan nan an shuka an tafi an banni a baya. A dole a baka. To yasa nake ka taimaka ka sake ni. Me shago akwai Ka taimaka mu. Alhaji. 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 Yau wani ce ka tsaya da maka na tsuma jimana. Ka tsaya mana. To ai yar gidan girgo ce. Wace? Jajir din da ka ganta kamar nuna giginya. To ka rika wulakanta mu da muke da kadara. Ina ka saurara ba. Na saurara. Mu ba mu mutu a wulakanta ma Najeriya ba. Gaskiya ne. To yanzu ya akai. To yadda za a yi kenan yanzu sai in je a san fasali. Kai ma bari ka ne. A to shikenan. A to in na ji sar to komai zai daidai. Ni na ne wannan? To malalla. Dama da duma ta yaki ina so zan je saboda ka san harka. Yawwa. To sai an jima fa. To yanzu ya za a yi. Yanzu to yanda za a yi dai zan abin da ni kana ji ko alaji. Alaji. Ka ba do Allah alaji. Ai da kai magana da wurin ma da na baka. To ni ne yanzu abin da za a yi. A je da shi. Komai zai gyaru. Komai zai daidai. Kar ka damu. Wai me na zuba ruwa ne? Wai me shi ɗan ko? To ba daidai in bai wannan dai in ƙara jin bayanin yarinyar nan. da wa kuma? Ni ai wannan abu da gaske nake ba na wasa bane kuma kin san inda muke da babanki tsofai da kai to soyayya kuma da wa kuma? da ni ma Kai yanzu dan Allah baka ji kunya ba? to wace kunya zan yi a soyayya aure ana yin da wasa magana su ana yin da wasa abinda nake so ki kwantar da hankalinki ki ban aran hankalinki sosai ki natsu tsaf ki kalle ni in dai jini na maganin kishi to zai mana da ni da ke kuma in dai naira tana magani to za ta yi mu a gare ki tabbas amma ki san me kike yi wannan magana tamu da na zo gurin ki ba kuma mahaifinki zai san wannan magana tsakanin ni da ke kin amince min. To, ni dai ban maka alƙawarin soyayya ba. Ban ce ne maka alƙawari ba. Amma za ka iya zuwa zan fita saboda ni bana wulaƙanta mutum. Wanda ya ce yana son ka so shi. Ni abin da nake so da ki ina so ki bani ƙaunar ki iya mutuƙa. Ni dai dan Allah din na zo ki rinka fitowa muna fira. Shi kenan kakka damu in dai fitowa ne zan dinga fitowa. Ba ni fira. Yanzu ma haka sauri nake yi wallahi. Ina fatan kin san Alhaji Lawan. Ni ne Alhaji Lawan ba. Na san ka na gane Zalla. Ko nawa ne zan iya kashe a kai dan in mallaki soyayya ki dan kuma mallaki ke kanki. Sai na ga kaman kina kan hanya kina sauri. Daman na zo ma dan gaggesa ne ki ganin ganki. Ya wata 50,000. A ni ka gani ba. Zo mana zo dawo kwanta da haka. Wannan ba na ko da fiya wuta ta. A'a ni ba na soyayya kuɗi. Kina zo mana abadan mata su an sai hawo. Hausin ba yawa sha fiya wuta.
A'a wallahi ka bar shi na ko gode. baba ki kaiwa ya sai mani. To shikenan tunda ka ce ba Ai ba. baban mu ne. Ba ku ki ga mai zan zo gaishe shi. Ina nan zan ki ga mai Alhaji Lawan. Wannan abu yana ban mamaki ban taba ganin falleliyar yarinya kamar wannan ba. Wannan ziya wannan yarinya ko nawa zan kashe a kanta ai sai na auri wannan yarinya duk dukiya ta za ta kare. Yanzu ma abin da ya kamata in nufi banki kawai in je in fitar da kuɗi in sa a kira babanta tunda na san babanta mai kwaɗayi ne ko nawa ne in tura mai don auri wannan yarinya don mallaki wannan yarinya bari ka gani Allah sa in ka Alhaji Gaudu. Fito ta samu. Me ya samu? A ina aka samu wa'innan wallahi? Nan muna cikin tafiya kin san wani wai Aka samu wa'innan kuɗi masu yawa haka. Salamu alaikum salam. Na ji ana zancen kuɗi. Kawo sana kawo. Ya za a yi Haba uwar gida, ya kuke wasa da kuɗi haka? Ya za a ga kuɗi a hannun yaro? A ina aka samu wannan kuɗi a haka? hannun yaro ƙarami. Ai gwari kai hanzari ka karɓa. Ina aka bari na jini uwa mana na ji a ina aka same su. Haka ya. Ya bayar? Ya bayar. Fara wannan rike taushe kaji. To madalla. Yawwa. Ai haka nake so. kuma fa. In ji sar. Ke cika gaggawa uwar gida. Ke ka fara ba wa taushe ke. Kina ki To yana tun da ya zo hannuna ba ya zo naku ba? shi kenan ba komai mai gida. Kin sa abin da nake so da ke bona. ka so mata masara ta idan Tsaya ita kawai. Ina jin ka mai gida. Ke ki fita daga ido na in rufe. Bakin ki kanin kafaki. Shi dai yaro. Kin ga inda ake harka arziki ko ba haka bane? Shi dai yaro. ba wulakanci Kuma kan ni muka da mai gwargwado abin. ni dai yarinyar nan tana yi albarka nake sa mata. To wai shi aminin nan baya kawo komai ne? A'a. Sai dai uwa hira da goge muka tanga gida? So ai mai gida yaro wanda yake so shi za a To bashi. kin ga da wanda ake kin gani kin gani. Mu fa in ba Farin kuɗi kuɗi, to yaro farin ya daina kuɗi. zuwa kofar Farin gida. kuɗi. Mai gida to ai yarinya Zamani ne na ko da kuɗi wanda kawai. yake so shi za a bata ko sai dai ai Yawwa. ta hakuri. A wanda muke so ne Soyayya wanda ba yake kuɗi. ba mu kuɗi. Ah, Yawwa wanda yake ba mu Ki kuɗi. so mai baki. Ku tahi ku shiga ciki. Abin hannunsa ba wai shigo shigo da Cin wayan nema. A kan za mu abin nan? An gama kashe kuɗin makarantar za ta ai anan za mu bi gama mu cire riba da na makaranta da na waye ba a daidaita sahun da take Kawai. Ai yau ba zama. Yau kaji za mu ci har da kan akuya. ai dama muna da Ka san aiki kuma ka san akuya ka Na ji ana ta buɗa dan Allah ba ya zama